Star TV kai mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu sai ka rakka mana like. Mene lissafin wannan kaya mai farashin marasanti ko ka bugatun akwai kuɗi cike da akwatin. Wai kai da Allah Musa da abin da gani sai ka buga shi kai ka bai ai billahi lazi ni yanzu sai na koma Abul Musa. Wata ran zaka bugo kanka ko ina ga ma ni ba sai na buga ai na koma ba shike wata ran zaka bugo kanka. Kai dai baka jin magana wallahi Allah. Allah matsada Allah kai dan bakin ciki ne wannan abun ma ya ka buga. Ba kai ma zan buga ka ba Allah matsada Allah. Kai muke da ni dai ya fara iya balguzo ba matsala. Allah matsada Allah. Ga mutumin na to ka gan shi ka shigo da sai ya zama Ahmad. Alinsa ne haka yake kullun haka yake. Sai ka zama Ahmad Musa. Sai ka zama sai ka fara Musa yau. Na gode a kana fara samun su kota. Kai kaga wannan quality wallahi sai karkaje. Irin close din nan. A'a ya rai ni ina baka mashawara kaje wajen can kada kallon bola ce yayi menene a wajen. Ni su zo mu raba su duka ni kadai mu je. A'a ina baka shawara kaje. Su duka ni kadai. Yara na kan za su kai Kai inna lillahi wa inna ilaihi Allah na janyi Allah na janyi mu je ka buga ka